Aka isarwa kowa yayan shugaba a fare da ƙarshe ba a yi kamar ku ba. Kulluhu ya maɗaukakin sarki wa ilaika yarji'ul amru kulluhu ya matsarkakin sarki. Komai gare mu kare yayi tsanani sa ya zo cikin sauki. Ba dan halin mu ba Allah, ba dan halin mu ba. Adadin komai da komai ka annaba abin yabo yin kayi mai ka ƙara mai sa'alin gida nai da sahabbansa ba su ja mai. Ni na fake da su ai mani ba dan abin da na yi ba. Alƙalamin yabo ban saka rage ma, so shi gaman jini ne suka ce ban musu da su ba. Wallahi ummani ba zan ƙila bayar da rayuwa, inda akan ku ne sai yadda ba zan yi fargaba ba. Alaika ya cikar matsayi kai ka sha gabansu. Allah da kansa shi ya baka iyayen da ba kamar su. Ko an ki ko an so kowa ya ci arzikinsu. Tilasu mu ma yabo mi musu korai ba za ya so ba. Banu Kinana sannan ya zaɓa Hashim a Quraishi ku ji kalikina, sannan ya zaɓa Annaba a Banu Hashim ubangidana. Zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu yake Allahu bai yashi ba Allah. A cikin mahaifiya na wasken tsarkakakke, ƙofofin aljanna firdausi duka sabuɗe. Sannan mai kira ya ta kira a saman da ƙasai. Shi bayanan suna da daɗi. A zo a shekarar giwa ya sayyidul wujudi, a ranar litinin 12 ga wata ya sauka fardi annai. Sarki ya ƙara tabbata a gare ku walidan nabi. Kura bana ya zaɓa kuma zaɓin sarabbi yayi. Ku an ka bawa nauyi kuma ku kun ka sauke nauyi. Ba dai mutum bana ce
jira sai ta rubuta yi. Mace lokacin da ya girma mahaifansa na a raye, da babu wanda za ya kai shi biyayya a gurin iyaye. Annaba ake gaya ma malam shugaba fiyayye, kowa yana da rauni shi ɗaya ne nan kawai tsayayye. Ranar da babu mai ceto sai shi kaɗai habibi, a ce sai yana ta ce zo zauna bar su ai hisabi. Ba wanda za ka ce ta na rantse maganar ta zai bi, wai wanga masu matsayin waɗansu ke cewa ba su kai ba. Shi mai hankali ya gano abin ilahu ne su ko ka tafi za ka dawo, amma mu je zuwa dole gyaɗar za a fara bawo. Kowar kijin bari wata ran ba zai kiya gani ba. Su ba kaɗan ba, wallahi ba uwa ko uba wanda ya su ba. Amar faɗansu ne ya mamaye duba guri guda ba, mai rabo yake gane hakan ba mara rabo ba. Na durkusa a ku kaman hannu tukunkununa, ku ce kun na'am da ni abun ba don abin da ne ba.